Idan ana magana akan lalacewar ilimi a ƙasar nan, hankalin mutane ya fi tafiya kai tsaye wajen lalacewar gine-ginen makarantu da ajujuwa, inda a nan ne malamai da ɗalibai suke haɗuwa domin koyo da koyarwa. Kuma tabbas lalacewar gine-gine a makarantu babbar matsala ce a fannin ilimi. To amma yayin da hankula suke karkata kan lalacewar makarantu, a gefe guda kuma ana mantawa da waɗansu matsaloli waɗanda su ma jigo ne a fannin ilimi. Idan muka faro tun daga tushe, a da can shekarun baya idan aka kammala jarabawar ƙarshen kowace shekara, ana yin la'akari da ƙwazon kowane ɗalibi wajen ba shi damar wucewa zuwa ajin gaba, ko ya maimaita aji, ko a mai da shi ajin baya idan ya gaza sosai a jarabawar. A yanzu an kashe wannan tsarin na repeating da demotion a makarantu, wanda hakan ke daskarar da ƙwazon ɗalibai da rashin mai da hankali tunda ko sun yi ƙoƙari ko ba su yi ba za su wuce zuwa ajin gaba. Idan an zo jarabawar kammala firamare wadda ake kira common entrance examination, a nan wasu malaman suke fara gurɓata ƙwaƙwalen ɗalibansu ta hanyar ba su amsar tambayoyin da ake musu a jarabawar, wanda daga nan an kashe wa ɗalibi gwiwa, ya san in ya je gaba ma ba shi da buƙatar dagewa ya karatu domin in an zo jarabawa za a ba shi amsa. Jarabawar common entrance a yanzu ta zama tamkar asarar kuɗi ga gwamnati, domin ko sun ci ko ba su ci ba, babu abin da yake hana su wucewa zuwa sakandare. Haka abin yake a fannin makarantun sakandare ma, domin an daɗe da kashe tsarin da ke zama ma'auni wajen rarraba ɗalibai su zama 'yan ɓangaren science, art, commerce da sauransu. Ko da an yi jarabawar da ake kira placement, to zaɓi ya rage na ɗalibai da iyaye domin su zaɓi inda suke so ɗalibi ya karanta. A madadin a ce za a yi la'akari ne da abin da ɗalibi ya ci a wannan jarabawar ta placement, wanda wannan zai taimaka a gano inda ya fi basira a kai shi inda ya kamata. A'a, an bar abin a hannun zaɓi. Wannan zai iya jawowa ya zamanto ɗalibi ya fi basira a fannin science amma a kai shi commerce, ko kuma ya fi basira a fannin art amma a kai shi science. Ina za a samu dacewa a wannan tsari? Mu juya kan fannin malamai. A nan ma akwai abin takaici na musamman, domin inda a ce a yau za a yi jarabawa ta gaskiya domin tantance malaman da suka dace su koyar, to za a samu da dama daga cikinsu su ma suna buƙata ne a zaunar da su a koya musu ba su koyar ba. Amma a haka su ne suke koyar da yara a makaranta, yaran da ake tsammanin su ne za su zamanto manyan gobe. A yanzu makarantu sun zama babu doka, ɗalibai suna zuwa lokacin da suka ga dama, suna tashi sanda suka ga dama. Na san masu kallo za su gaskata ni idan suka tuno cewar suna iya ganin ɗalibai har ƙarfe 9 a bakin tituna suna ƙoƙarin tafiya makaranta a wannan lokaci. Lokacin da ya kamata a ce an kammala period ta farko wataƙila ana cikin ta biyu. Waɗannan fa kaɗan ne daga cikin tarin matsalolin da ake fama da su a fannin ilimi. Kuma matuƙar ba ɗauki mataki a kansu ba, to tabbas fannin ilimi zai ci gaba zama a wargatse a tarwatse. Na san a yanzu haka masu kallo suna cike da hararo wasu matsalolin da yawa da suka shafi fannin ilimi wanda ba mu ambata ba. Ku bayyana mana abubuwan da ya zo ranku da matsalolin da ba mu ambata ba a cikin comment section. Sannan ku taya mu lalubo hanya, wace hanyoyi kuke ganin ya kamata a bi domin a magance waɗannan matsaloli, sai mun samu amsoshinku. Sunana Awaisu Alarabi Fage daga Aminci TV.